soyayya, aure kai na soyayya, aure kai na soyayya. Saifullahi tsage ne ango, Khadija amarya tashi mai haiba. Auren kwa kai abin akwai riba, don kun ci gari baba ta baba. Waye da zan jalali ya Allah, sarki ya alƙaru mai sallah. Na gode ɗaukakar da kai Allah, yau ga maran biki sunnar dan Amina. Salatukanka ga manzo na dan Amina, a sanya amarya da ango sun hau suna nufina. Saiful angon Khadija, rayuwa ta aure mai daɗi. Saifullahi tsage angon Khadija an bebe. Amarya baby, Saifullahi tsage gwanki ne kin dace. Kuyi zaman soyayya amarya, kuyi zaman lobaya amarya. Ku tuna sanda kuka haɗe a can gun ɗibar magarya. Amarya, amarya, cika alƙawar Khadija amarya na ce abun alfahar. Abun Saifullahi tsage ba ta kura, ku yi zama da amana. Yanzu rana ta zo lokaci ya nuna, auren ku aka yi ango amarya. Ki kula da mijinki sosai amarya, kuma kar ki bari shukar ta yi yabanya. Kin san daɗin faifai sai da ƙwarya. Amarya lokacin da ki ne ke, ranar ta bikin ta ki ce ke. Shagalin kowa ya zo don ki ne ke, komai ango ya ce za ki mai ke. In ya ce a share ki sake, mance da zigar ƙawaye bakake. Dan kar da sukar kinan take yanke. Ki amfani da ilimin ki amarya, ki haƙuri irin na Fatima Zara, diyar manzo wacce ta yau zarra. Inda haka Khadija amarya mai alkunya, da Allah ya haɗa ku Allah ƙaro don ƙona ƙauna. Khadija, kula da Khadija amarya, kar ka kyala Khadija. Kuma yi ta fiɗa dore kai wa Khadija, kar ka bar ta ta koka ka kankame ta da hujja. Sanyaya mata ranta gare ta ka zama soja, kar ka manta ka tuna da ci da sha da tufafi. Dukka ya zama tokan ka ba batun wani haufi. Tarbiya ilimi kai kula da karfi na dafi, tunda ka samo mai hali na rai. Yar gidan manya na faɗi sarai. Amarya, amarya.